Assalamu alaikum. Yau zan nuna muku yadda za ku samu aƙalla dala 5 zuwa dala 3, wato kusan a kuɗin Najeriya kusan naira 75,000 a kullum ta hanyar yin ayyuka masu sauƙi da wayarku a wannan shafi na gaskiya mai suna Free Cash. Babu ko kwabo, baka buƙatar ko kwabo na jari. Insha Allah in dai kana da wayarka to kamar kana da jari ne, wayarka ita ce babban jarinka. Kana da waya, kana da data, to data banza ma dai ana sata don kallon TikTok. Mu je mu gani yadda za mu buɗe wannan shafi na Free Cash, yadda za a yi sign up ɗinsa da kuma yadda suke ayyukansu ba tare da ɓata lokaci ba. Abu na farko shine idan za ka buɗe wannan shafi kana buƙatar Gmail. Za ka sanya Gmail ɗinka, sannan ka zaɓi username, ka zaɓi password, amma mafi sauƙi wurin za ku iya danna sign up with Google. Ka gane, za ka iya danna sign up with Google. Kurin mu yanzu sai mu danna sign up with Google, wanda gashi nan za mu yi amfani da shi. Sai mu danna shi sign up with Google, gashi nan kurin sai mu danna shi. Ya fi sauƙi, ba sai mun sa Gmail ba. Gashi yanzu yana processing, zai nuno mana mu zaɓi Gmail ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Mu yi amfani da Gmail ɗin da yake kan wayar mu kenan, ba sai mun sa wani personal ba. To gashi za mu yi amfani da wannan na ƙasan nan. Kai ma duk Gmail ɗin da yake kan wayarka gashi nan, continue as Khalil. Yes, mu je continue as Khalil ba. Shine gashi nan yana yi. To gashi nan ya tafi buɗewa. Ɗan gwariya. To yanzu dai kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe mana. Abin da zan jaddada muku shine ga wanda ya samu damar buɗe wannan wato kai rijista da wannan Free Cash, wato wannan website ɗin ko kuma app ɗin, kai samu kai rijista da shi, to kada ka sake ka buɗe account biyu domin wai ka samu kuɗi ko wani abu da yawa. Gaskiya za su rufe, ba sa wannan tsarin. Duk da dai ba wannan bayanin ne ya kama ba, zan muku bayani mun riga mun yi shi tun a farko. Wannan kamar yadda kuke gani, bari mu zo. To ana ayyukan suke gashi nan, kamar yadda muka yi muku bayani anan ayyukan suke. Kamar yadda kuke gani shine ba wai yawan tax ba. Gashi nan yanzu kaga tax ɗin mu ya bayyana akan dashboard ɗin mu. To ba wai yawan kuɗin da aka saba. Yanzu za ku ga akwai wanda za ku ga 0.20 wani abu ne dollars za su baka idan ka je ka yi survey ɗinsa, ka kalli wannan bidiyo ka gama ko ka yi playing ɗin game ɗin. Amma in kuka duba wancan yalan na can sama, akwai wanda za ku ga an sa muku 1.8 dollars, kusan dala ɗaya da kusan 88 point, wato kenan kusan ya tashi a kuɗin Najeriya, kai kwambatin ya tashi kusan naira 2,000 da wani abu. Abin da ya tashi kenan a kuɗin Najeriya. To ba wai yawan kuɗi ko an sa kuɗi ba, a yawan sobe ɗin da aka baka, yawan tax ɗin da suka baka. Kun ga a cikin dashboard ɗin mu yanzu haka tax ɗin mu ayi ba shi da yawa da yake sabon account ne, amma na san da cewa zuwa gobe jibi za su ba mu tax mai yawa. To yanzu dai kamar yadda kuke gani ga tax guda 3 nan, to mu duba mu gani nawa suka ba mu. Yanzu ka duba wannan, ka duba nawa suka ba, za ka ga 0. wani abu suka ba, 0. something. In ka duba za ka ga, to ka duba wancan za ka ga 0.24 ne suka ba mu dollars. To ba wai yawan kuɗin ba, yawan tax ɗin da suka bayar shine abin dubawa. Suka baka tax da yawa, to yawan tax ɗin ka yawan kuɗin da za ka samu, yawan dollars da za ka cire. So da dama ni na cire wannan da kake gani daga bayan wannan background ɗin, za ka ga $5 ɗin na wanda ni na withdrawing ɗinta. To yanzu ka duba wancan yalan sun bayar da tax ɗinsa kusan 1.8h, kamar yadda na gaya muku 1.8h, dala ɗaya da dala ɗaya 1.8h. shi nan kai kwambatin ɗinsa kuɗin zai kama kusan 2,500 a kuɗin Najeriya kenan a naira, idan kai kwambatin ɗinsa zuwa kuɗin Najeriya. To wannan shine a takaice. Za ka je kaga playing game ne, za ka je kai game. To wannan shine a takaice. Sobe ne, ka je kai sobe, a baka question ka amsa. Shine a takaice, ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu gani yanda za mu yi withdrawing kenan na kuɗin mu idan mun samu. A ina za mu dinga ganin balance mu bayan mun gama tax. Za mu zo mu danna anan, gashi nan wani guri an sa wai my earning. Za ka wani guri an sa gashi nan ko cash out. Mu shiga cash out. Kun ga cash out? To gashi a nan gurin su ne guraren da yanda za ka cire duk ga features na hanyoyin da za ka bi ka cire kuɗaɗen ka. Nan in kuka duba kuka gani ga balance ɗinmu da yake nuna mana 00, gashi nan balance $00 su bamu da komai. amma kuma ga hanyoyin da zaka bi ka zo ka cire kuɗin ka. Muna da PayPal account,
zaka iya zuwa ka cire kuɗin ka ta PayPal account, zaka iya zuwa in Visa in kana da Visa card ma in kayi na bankin ka zaka iya, zan ka nuna muku yadda ake zuwa ake buɗe PayPal account, wanda matuƙa shi ma yana da sauƙi a Najeriya, yana da sauƙi sosai 100% yana da sauƙi. Zan nuna muku akwai stake to amma akwai crypto, ga wannan na crypto kamar waɗanda suka yi Bitcoin da su Binance, insha Allah ka je ka ɗauko wannan LTC ɗin nan ka ɗauko address ta nan ma zaka iya sauke kuɗin ka. Kurin dai abu mai sauƙi ka je ka yi rijista ka fara yin aiki, kurin shine a takaice, ba wani abu ne mai wahala ba, step by step za mu dinga kawo muku irin wannan abubuwa. Insha Allah ku kasance a wannan channel tamu mai albarka ta Arewa Money Tips. Sai mu shigo nan ruwat mu gani. Ga ma a ruwat yana process. To da yake sabon account ne bai buɗe mana ba. Shi ma nan bai buɗe mana ba. To wannan shine dai a takaice, wannan tax ɗin da kuke gani za su ƙaru dan sabon account ne, yanzu mun yi shi ne wannan account ɗin domin mu nuna muku yadda ake register. Idan ka sa sabon password, ni sun yi amfani da din na yi shortcut ne, misali da na zo na sa ne login with Google sign up, kurin sai na yi amfani da Gmail ɗina da password ɗina, kurin na shiga directly. Kai ma za ka iya yin haka baka da matsala, shine a takaice. Ku daure ku yi mana like, ku yi mana comment, ku yi subscribe, sannan za mu ba ku link, wato ba ma link ba, za mu ajiye muku address na wannan free cash ɗin a subscription. Sannan idan kana buƙatar cikakken bayanai ko kuma irin wannan bidiyoyi da muke kawowa da kuma yadda za ka koyi online business, za mu ajiye muku link na channel ɗinmu na WhatsApp wanda muka buɗe class school, online class school wanda muke koya mutane. Sai ka shiga wannan channel tamu ta WhatsApp, sai ka je kai tambaya da abin da baka gane ba, kuma anan za ka dinga samun update insha Allah da sauran abubuwa da dama akan abubuwan da ya shafi online business. Ku yi subscribe kan ku manta domin samun sababbin bidiyoyinmu idan mun ɗora.